Sunana Shafi'u mai nasara. Ko zan iya sanin sunanki? Sunana yar baba. To yar baba, mijinki ne ya siya wa amaryarsa mota. Shi kuma ya ce duk inda za ki shi zai ringa kai ki a mota. Da ke da ita wa ya fi so? Mijina ya siya wa amaryata mota. Ni kuma ya ce zai dinga tafiya da ni duk inda za mu. A hani ya fi so mana. Ko me yasa? A ni ya fi so saboda kaga tare muke da shi. Zai dingi tafiya da ni. Ita ya yi jiya ta da tanta ta galgal ɗinta ita kaɗai. Tana da mota ke kuma baki. Ya fi so na gaskiya. Duk da haka? Sunana Shafi'u mai nasara. Ko zan iya sanin sunanki? Sunana Zainab Muhammad. Zainab Muhammad. Mijinki ne ya siya wa amaryarsa mota. Sai kuma ya ce duk inda za ki je zai dinga tafiya da ke a motar nan. Da ke da ita wa ya fi so? Gaskiya ya fi so na. Ko me yasa kika ce haka? Saboda ai kusanci ya fi nisantawa. Kar ki manta mota fa ya siya mata. Ai shi abin duniya ne. Shi kuma ƙauna tana a cikin zuciya ne. Duk inda ta je za ta ce tana da mota. Kefa. Ni kuma ina da mijina. Sunana Maryam Muhammad. Maryam Muhammad, mijinki ne ya siya miki mota. Ita kuma uwar gidansa ya ce duk inda za ta je shi zai ringa kai ta. Da ke da ita wa ya fi so? Ni ya fi so mana tunda ni ya sayo mota. Ita fa duk inda za ta je shi zai ringa kai ta. Ke kuma mota aka siya miki. Su je can su karata ba dai ya sayo mota ba ai kowa fitar sai ke duba.